Yakubu Aminu da Alhatu, me za ka bayyana akan irin tarbon da aka wa Sanata Aminu Waziri Tambuwal a jihar Sokoto? Lalle irin tarbon da an kawa Aminu Waziri Tambuwal a jihar Sokoto ya nuna irin lalle cewa mutane al'ummar jihar Sokoto sun gamsu da mulkin da ya musu shekaru biyu suka wuce. Saboda kowa ya san Aminu Waziri Tambuwal ƙwararren siyasa ne, kuma jigo jam'iyyar PDP, kuma jam'iyyar haɗaka ta ADC. Aminu Tambuwal ya taka rawa muhimmiya a lokacin mulkin shi, saboda ya samar da abubuwan da tun 1999 zuwa yau Sokoto babu wani wanda ya capital project kamar dai kamar irin asibitin da ya Asarawa da flyover da premier hospital ɗin da ya yi kowane zone. Ya yi Sokoto East, ya yi Sokoto South, ya yi Sokoto North, ma'ana Sokoto Central. Sannan tsawon shekara 22 shine a cikin siyasa, irin ci gaban da ya kawo ba a taɓa zargi nai da sata ko almandala ba. Ko yanzu abin da hukumar FCC ce, an fitar da kuɗi biliyan 189 ba bisa ƙa'ida, ba wai ya sata ba, saboda Aminu Waziri Tambuwal kowa san shi, ya san mutum na mai nagarta, mutum na mai tsoron Allah, mutum na mai amana, ba barawo ba. Sannan mu da Sokoto mun tabbatar cewa babu wani jigo na siyasa, babu wani jagora a siyasa kuma Aminu Waziri Tambuwal. An jima ana jan hankali na ya tona asirin abubuwan da ya gada amma yake. Me kake kallon abin da yasa ya yi haka? Ya nuna cewa ita gwamnati ba a cika tona asiri ba, shi yasa ya ce ai shi yasa suka ja layi, ba za su yi su faɗa mutane cewa ga abin da suka cimma ba a lokacin mulkin su, saboda da sun fita su faɗa mutane da waɗannan da sun kato suna kuma cewa an zarge shi sata kuɗi da ba sani suke bayan ai ya jawabi. Idawa, me kake kallon ita wannan gwamnati ɗaukar irin wannan mataki ta ƙi da aikin da an gaba? Wannan mataki ɗaukar mataki na siyasa wanda bai kamata ba, saboda ita gwamnati ta al'umma ce, ba ta mutum guda ba ce. Ra'ayinka na siyasa bai kamata a ce ba za ta fi da gwamnatin da ta gada ba, wannan ba ce wannan ba kuma ba gishina ba. Wannan shi na kawo kuma baya ga jiha ko ga siyasar Najeriya. Yanzu shi ai lokacin da ya zo ai abubuwan da cimma wanda gwamnati ba ta isowa ba, kamar irin Kalambani Estate da irin conference hall Asara da sauran wasu ayyuka ya isowa, saboda ita gwamnati ba ta kata ba, ba ta gidan kuta ba ta al'umma ta. Saboda haka ya kamata a ce in ka gada abu to abin nan ba naka na wani al'umma na da dukiyar su aka gina shi, to bai kamata ka bari wannan abin shi lalace ba. Ya kamata a ce kai wannan dukiyar ta al'umma tunda hakkin suna yadda aikin haka.